Kalubale akan fim ɗin Labarina, ba ma iya fim ɗin Labarina ba, dukkanin wasu fina-finai masu dogon zango na cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai a cikin wannan channel ne kaɗai za ku dinga samun dukkanin abubuwan da suka shafe su. Kalubale akan wannan fim mai suna Labarina, akwai kurakurai da yawa wayanda aka yi su a cikin wannan fim, don haka muna mai masu baku shawara kuma muna in son samun mu ne ku dangula mana alamar subscribing kana ku danna alamar kararrawa domin dukkanin abin da muka samu koma ku same shi, domin kuma jin dukkanin wasu sirrika na cikin fina-finan masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa, kuma domin jin dukkanin wani kalubale da abin da ya dace a cikin fim da ma wanda bai dace ba. A cikin fim ɗin Labarina akwai kurakurai da yawa waɗanda aka tattafka su, musamman ma dangane da maganganun da aka faɗa dangane da maman Sumayya da kuma mahaifinta wato a cikin fim ɗin. Wato wannan kalamai akwai gurin da maman Sumayya take mugun furci, take zaginsa, take cewa Allah ya tsine ma, take gaggaya mishi bakaken maganganu, wanda idan har wannan fim an yi shi ne domin gyaran tarbiyya to bai kamata a ce a sa wannan guri ba, musamman idan aka yi duba da yanayin shekarun matar da kuma shekarun shi wannan bawan Allah mai suna Rabi. Bai kamata a ce a sa wannan zagi ba, kuma bai kamata a ce ta yi wannan zagi ba, ko da a ce ya dace dole sai an yi wannan zagi a maduba kuma a mahanga kuma a tunani da hankali, ya kamata a ce ba ita ce ya kamata a ce ta yi wannan zagin ba, ko da a ce ita ce za ta yi wannan zagin to bai kamata a ce shi ta zaga ba. Ya kamata a ce a gurin a masu marubuta da kuma masu bashi shawara da kuma wasu daban-daban, musamman ma jigajigai wanda suka alakantu kuma ko a ci suke da sirrin fim wato sirrin shirya fina-finai, su da kansu sun yi koke-koke kuma sun kawo korafi akan wannan guri, inda take zage shi, take gaggaya mishi bakaken maganganu, inda su da kansu suke cewa power da aka bata ta yawa, musamman ma dangane da bakaken maganganun da take gaya mishi. Idan aka yi duba da rayuwa kuma aka yi duba da yanayin tarbiyya ta ɗan malam Bahaushe, kamar an ba da lasisi ne, an baiwa kowace ya mace lasisi idan namiji ya mata abu ta yi mishi irin wannan furci ko wannan mugun zagi ko wannan muguwar ɗabi'a ko wannan muguwar sara da wannan baiwa Allah ta yi wa wannan bawan Allah. Idan muka ƙara duba da yanayin rayuwa, a nan za mu ga cewa shi fa wannan bawan Allah da wannan baiwa Allah ta yi mishi wannan zagi, ku sani cewa a gaske a zahiriya nesa ikireta, ma'ana ya girme ta da tsawon shekaru, kuma ta zo ta yi mishi wannan zagi duk da dai a fim ne. Mun yadda kuma mun ɗauka wannan ba wai a zahiri ta yi mishi ba, amma kuma shi zagin ai zagi ba a ɓoye shi, kamar yadda rubutu baya ƙarya, haka shi ma wannan zagi kamar ta yi shi ne a gaske, musamman idan muka yi duba da cewa shi fa wannan fim ɗin an tsara shi ne domin gudanar da wata rayuwa ko kuma ba da wani tarihi ko kuma tunatarwa ko wa'azantarwa ko wasu abubuwa makamantan haka. Shin masu kallo da masu kwaikwayon irin wannan halaye me za su ɗauka dangane da wannan zagi da wannan baiwa Allah ta yi wannan bawan Allah? Shin ya dace ta yi mishi ko kuwa bai dace ta yi mishi ba? Wannan kenan, marubuta da yawa sun yi maganganu akan hakan. Sannan bugu da ƙari, idan muka ƙara waiwaye dangane da shi kansa wannan bawan Allah mai suna Rabi, ko mu ce Rabi'u, domin idan ba mu ce Rabi'u ba wasu ba za su gane ba. Shi kansa Rabi'u wasu da yawa sun yi